Gwamnatin jihar Zamfara ta nanata ƙudurin da take da shi na magance matsalar cin zarafi tare kuma da kare 'ya'ya mata a jihar. Gwamna Bello Muhammad Matawalle ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ƙaddamar da wani kwamiti da zai yi fafutukar yaƙi da cin zarafin mata wanda uwar gidansa Hajiya Aisha Bello Matawalle ke jagoranta. Ya ce kwamitin zai zagaya a faɗin jihar nan domin wayar da kan al'umma kan illar cin zarafin mata da ƙananan yara, tare kuma da yekuwar ganin an daina hakan. Gwamnan ya ba da tabbacin ƙoƙarin da gwamnatinsa take na kawo ƙarshen cin zarafi da kuma matsalar ta'addanci a jihar nan, inda ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa mata ta kowane fanni domin ganin an inganta rayuwarsu. Ya yi kira ga iyaye da maga'isa da a kodayaushe su saka ido ga 'ya'yansu domin ganin sun taso da tarbiyya ta gari. Wannan kwamiti mun kaddamar da shi ne domin ku shiga lungu da sako domin tabbatar da cewa an wayar da kan al'umma da matasa da 'yan makaranta da uwaye da yara da tsofaffi domin su san muhimmancin yadda za su kare yaransu da ɗiyarsu da su kansu mata. Sannan kuma matsalolin wata yana aukuwa a kan su uwaye mata, wanda yaro ko ya ba ta tashi babu wata tarbiyya ko kuma abarta tana wasa da maza tana karama ko kuma shi ma ya rinka kwana tare da yannin shi mata, wanda duk al'adance addinance bai dace da mu ba a wannan yanki namu. Sauran membobin kwamitin sun haɗa da Mai Martaba Sarkin Zamfara Anka Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, Shugaban Majalisar Dokoki Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, da Kwamishiniyar Mata da Walwalar Al'umma Hajiya Zainab Lawan Gumi, Kwamishinan Lafiya Alhaji Yahaya Kanoma, da na Ilimi da na Shari'a, da babbar mai mataimakiya ta musamman kan ayyuka na musamman ga matar gwamna Hajiya Fatima Musa, da dai sauran 'yan kwamitin. Nabila Khamis.